Wai ku tsaya mu kalli bidiyon nan tare da ku wai kai jama'a. Yanzu ga ɗaya daga cikin alkhairin Ahmad Bola Tunubu. Menene alkhairin? Wallahi tallahi na farko cikakken musulmi ne kuma mahaddacin alkur'ani ne. Kun masu wannan maganan ƙarya suke mahaddacin alkur'ani ne. Shi shugaban ƙasa. Mahaddaci a Maiduguri haddan alkur'anin sa. Duk wanda suke zagin sa a kaza yau gashi Allah ya gwada wa mutane. A wace zawiya? A wace zawiya? Gwani gwani kwalo. A nan yayi karatu. Kuma ka je ka tambayi 'yan Maiduguri, ni Ahmad Bola Tinubu nake yi, shi nake yi. Siyasa ce an waye, ba za ka je ka ɗauko duk abin da yake cikin jam'iyyar APC ka ce shi za a yi ba za ka je ka ɗauko duk jam'iyyar abin da yake cikin mai rogo ka ce shi za a yi ba za ka je PRP ka ce shi za a yi duka ba. Dole mutane suna da buƙatan wannan a ɗauko anan a ɗauko anan a ɗauko anan duk yadda mutumin kirki yake ka ɗauke shi ka je ka haɗa shi da wanda yake hannun. Wannan ba za ka kalli an ce kayi antifati ba? Ba anti ba a ce na yi da fati. Kuma dukkan wanda yake tafiyan Ahmad Bola Tinubu tun daga kan Balawunti ya kama kowaye a jihar Bauchi muna masa godiya. Ya kama kowaye ba faɗa ba zagi har su gundun ma da muke samun matsala da su an ɗinke baraka in dai akan Ahmad Bola Tinubu ne. Idan kana da ɗan uwa a cikin jam'iyyar APC don Allah ka sanar da shi ya fita a ciki saboda wannan wata da muke ciki na safar a ciki Allah yake bajet din masifa. Jam'iyyar APC ta samu kanta a cikin wani mawuyacin hali wanda babu wanda ya isa ya kubutar da ita in ba Allah ba, kuma ta yage wanda babu wani tela a Najeriya da ya isa ya dinke barakan jam'iyyar APC, babu shi, ko dan kyautansa ko don kyakkyawan mu'amalansa da mutane ko don zumuncinsa babu. Kamar yadda nake ce maka, an shiga cikin wannan watan safar ana munanan addu'a wa jam'iyyar APC da shugabanni wadda suka kware akan zalunci. San bana bukatar magana wanda yake da ita ya magana a comment section.